tsari kallo daya zaka yi wannan barwaya ka gane cewa wannan layin MTN ko ka gane cewa wannan layin Airtel ko ka gane cewa wannan layin Glo ne ko ka gane cewa wannan layin Nine Mobile kallo daya zaka yi masa insha Allah idan har ka yi zuwa har karshen wannan bidiyo hanya mafi sauki simple insha Allah so abu na farko da zaka fara duba a line da aka kira ka ko line da kake da shi kake son ka gane cewa MTN ne ko kuma Airtel ne to akwai abubuwa da dama wanda za su iya faruwa ka fahimta ko misali kana da wani bonus haka a line ka ko wani tsari wanda iya layi kaza zaka iya kira da shi to ko baka son ka dan kira haka dan yarfa haka da yauran su kallo ɗaya zaka yi masa ka gane wannan wannan line ne MTN ne Airtel ne Glo ne ko Nine Mobile insha Allah kai tsaye za mu yi cikin bidiyon namu idan wannan bidiyon zanka na farko ka taimaka ka yi mana subscribing ka yi liking ka yi sharing zuwa ga abokananka da yan uwanka da yayye da ganne da mu su ma su gani su amfana na san insha Allah za ku ji wannan za ku ji dadin wannan bidiyon namu insha Allah to abu na farko da za ka kalla a line shine dole line MTN zai kasance ko 090 ko 091 abu na farko kenan ko ya zama 080 ko ya zama 081 ko ya zama 070 cikin waɗannan code din guda biyar dole in dai line MTN zai zama mai wannan code din nace ko 090 ko 091 ko 080 ko 081 ko 070 dole zai kasance mai waɗannan code ne so abinda zaka duba lamba ta hudu lamba ta hudu ta line ita ce kai wacce zaka kalla ka gane lamba ta hudu ta line da aka kira ko line da kake son ka kira ka gane idan ka kirga daga 0 idan baka sa da code din Nigeria ba kenan zaka sa 081 example kenan to abin da ya biyo baya shi muke magana shine code din da nake magana abin da ya biyo waɗannan prefix din guda ukun nan na farko abin da ya biyo su shine idan dai har MTN ne to dole zaka samu ko dai 0 ya biyo baya ko 2 ta biyo baya ko 3 ta biyo baya ko 4 ta biyo baya ko 6 a kowanne code ne yazo ko da 090 ne ko da 080 ne ko da 070 ne dole idan ka tuba number ta hudu ta farko lamba idan ka cire 1 2 3 hudun nan dole za ta kasance ko 0 ko 2 ko 3 ko 4 ko 6 to kawai ka je direct kanka tsaye wannan line MTN idan dai har ka duba number ta hudu ta line kaga 0 ko 2 ko 3 ko 4 ko 6 to kawai kai tsaye line ka ko line nan da ka duba MTN bambancin kawai guda ɗaya ne guda ɗaya ne kawai bambancin shine 2 da zaka gani to idan ka ga 2 akwai probability na ya iya yiwuwa wani layin ne daban idan lambar ka ta hudu ta kasance 2 ce to zai iya yiwuwa layin ba MTN bane ba to duk layin da yake MTN ka ga 2 dole zai kasance 070 070 to ta hudun sai ta zama 2 amma in dai ba 070 bane ba kawai wani layin ne daban ba MTN bane so wannan shine na yadda zaka gane layin ka MTN so bidiyon mu na biyu da na uku da na hudu
yana nan zai zo a wannan tasha ta mu albarka Arewa 5G TV insha Allah sauraron zuwan sa ba da radio so na ku har kullum Mustafa Baza tayi dan Allah idan wannan shine zuwan ka na farko ka je maka kai mana subscribe kai mana like kai share saboda abokananka su ma za su iya gani kuma su amfana su ji sun ji dadin wannan video so a inda dai zaka samu video mu shine Arewa 5G TV. Now, I'll call you Mustafa.